Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwana Nigerian baki ɗaya, diaspora da sauran duka mabibiyan mu, ina muna fata alkhairi. Wannan sako zamu iza shi ne zuwa ga CNSP, zuwa ga ministan baki Bakariya Usangari, domin shine yake wakilta duk wasu abubuwan da suke shahi ƙasa da ƙasa. Dangane da irin walakancin da Algeria ta yi ma president ƙinmu na Haut Conseil wanda yake Alhaji Sani. Alhaji Sani kowa san da mutunan gaskiya ne, ko a nan Libi muna shaida tai. Kuma Alhaji Sani mutum ne wanda yake yana ba da gudunmawa wa ƙasar Nijar, kuma yana ba da gudunmawa ga talakawa wanda suke ƙasar Libya. Mutum ne wanda yake talaka suka zaɓe shi, suka cilasta shi ya shiga wannan aiki na Haut Conseil. Ba wai mutum ne wanda yake macuci, ba mutum ne wanda yake nema ga wani ba. Alhaji Sani na san shi sosai, ya san ni kwarai. Alhaji Sani yana da shago biyu, wanda yake kasuwanci ne. Amma 'yan Nijar mazauna Libi suka tausasa mai da cewa Alhaji Sani kai mutunan gaskiya ne, ka tsaya ka shige muna gaba domin into muna incin mu a ƙasar Libya. Alhaji Sani ya hidda ɗaruruwan mutane daga gidan kasu, wanda tun bai da matsayin president na Haut Conseil ya hidda ɗaruruwan mutane ga gidan kasu, ya sa dukiyar shi ya hidda mutane. Lokacin da aka zaɓi Alhaji Sani zaman president na Haut Conseil, kowa ya gani Alhaji Sani yake zuwa gidan kaso ya ɓata lokacin shi, ya bar kasuwancin shi ya tai domin ya ceto 'yan Nijar da suke zaune cikin Libya wa'anda a gidan kaso. Alhaji Sani ya tafi gida, ya sai mota daga nan ya bi ta Tunisia. Da ya bi ta Tunisia sai ya bi ta Algeria. Da ya zo Algeria sai aka yi mai biza. Bizar da aka yi mai biza ta kwana 7, ini semen kenan. Domin biza ya samu ya etare zuwa